salamu ya madinawa alaikum arewawa sallama nake kaiwa gare ku yan uwanawa ba za na kyala kowa ba. A yau dukanmu mun taru, dangantakar mu ta gyaru, mun yi maganin daru, a iliminmu mun horo, ba za mu samu falli ba. ‘Yan arewa sannunku, na jinjina wa aikinku, jinjina ga aikinku, na yaba da halinku, kun halarci taronku, ba za mu samu raini ba. An yi ƙwalla an tashi, tun biyu ne suka yi ta tishi, tun biyu ne suka yi ta tishi, kowannensu na kishi, yana nishi, bai wasa da wasa ba, bai wasa da wasa ba. An buga a yau ɗin ne, tsakanin dirasat ne, da 'yan jami'a matasa ne, sauran kwa masu timbi ne. An buga a yau ɗin ne, tsakanin dirasat ne, da 'yan jami'a matasa ne, sauran kwa masu timbi ne, har dare ana ɗiba. Matasa suka yi aune, suka fusata sauran ne, masu ciki kamar bene. 'Yan tawagar dirasat ne, ba su jiya da daɗi ba. Matasa a gaishe ku, kuna ina ne? Matasa a gaishe ku, idan a yau kun ci yayinku, don kun ci yayinku, bakwai da ɗaya a ragarku, ko ba haka ba? Bakwai da ɗaya a ragarku. Ina matasa? Ko kuka ɗauki kofinku? Matasa ne, sauran kwa masu timbi ne. An buga a yau ɗin ne, tsakanin dirasat ne, da 'yan jami'a matasa ne, sauran kwa masu timbi ne, har dare ana ɗiba. Matasa suka yi aune, suka fusata sauran ne, masu ciki kamar bene. 'Yan tawagar dirasat ne, ba su jiya da daɗi ba. Matasa a gaishe ku, kuna ina ne? Matasa a gaishe ku, idan a yau kun ci yayinku, don kun ci yayinku, bakwai da ɗaya a ragarku, ko ba haka ba? Bakwai da ɗaya a ragarku. Ina matasa? Ko kuka ɗauki kofinku, dole a ba ku girmanku. A yau arewa ta yi zaɓe, ba kanuri ba haɓe, in babu zaɓen mun taɓe, ba lan'ara ha saɓe, ba za mu ƙulla komai ba. Tamfiziya a gaishe ku, kan yawan muradunku, Allah ya ba ku ladanku, ya kyautata bayanku, ya taimaki ƙannanku. A nan waƙar ta ɗan ƙare.
عودة إلى yanzu zamu an gama fakaran Hausa an gama fakaran Hausa gaskiya wasil bil yanzu zamu arabiya anta ya mu dawo yaren larabci again سنعود الآن إلى اللغة العربية ومع قصيدة فواحة من الشيخ فائز شعيب آدم من الشاعر فائز شعيب آدم